Sunana Maryam Bilyamin. Kafin wannan asibitin ya samu gyara, an kai ni ina Lagos. So babu likitan da zai kula. Har an kai ni Gombe. An yi mini operation na wannan yarinya. A can na samu sauki saboda rashin asibitin da yake nan. The challenges faced by this facility before the China support through UNICEF were multiple. One, we had a problem of infrastructure. The infrastructure was in a poor state with leaking roofs, lack of water supply, and there was no power. Secondly, there was a problem of lack of capacity among our healthcare providers. And then thirdly, there was a challenge of supply chain. There's a lot of massive improvement. If you've come to this facility in the past, let's say 6 months, and then compare it to what we have now, you'll see the massive upgrade in terms of infrastructure. We have regular water supply now. There is a borehole. And then thirdly, there's solar powered channels, which provides 24-hour power supply across the facility. The local government cannot afford what the Chinese has done. They brought a lot of drugs that we are in need of it, and the structures that we don't have. Da suka shigo suka zo suka yi renovating muna asibiti, suka kawo mana kayayyakin aiki wanda da muna wani condition ya zo muna kallo gashi nan zamu iya yin treatment din sa, amma bamu da equipment da zamu yi aiki da shi, sai mu tura mutum gaba. Abubuwan da suka canza a dalilin zuwan UNICEF da taimakon China abubuwa ne masu yawa wanda dadin muna shan wahala ne, amma yanzu komai ya zo mana cikin sauki. Gaskiya mun ga ci gaba sosai, kuma abubuwa sun kan canza, mun samu saukin aiki. The capacity of our healthcare providers have been built, they have been trained in terms of life saving skills and also other our structure at the community WDCs. And also our village health workers have also been trained. Awomu da yana bi idan ba ni da aikin yi ina dan shiga gidaje dan bincika akwai mara lafiya ne ko kuma in naji akwai zan je. In naga abun bai fi karfi na ba zan yi, in kuma ya fi karfi na sai in ce in bada shawara a je asibiti, in kuma naga ya cancanta ma in taimaka sai in dauka raka su asibiti din je. Gaskiya aikin da nake yi a anguwan nan akwai canji, saboda duk yaron da aka kawo mini shi na duba na bashi magani yana samun sauki, ya tashi ya fita wasan shi ya je ya yi wasan shi, kuma na ji daɗi haka, kuma ƴan anguwan suna jin daɗin abun da nake yi. In ciwo ya same ka da daddare babu likita, sai dai ka dawo gida ko kuma a tafi gaba. So amma yanzu akwai masu kula da mutum ko da daddare ne. Ko karfe ɗaya ka je za ka samu likitan da zai kula da kai. So shi ne bambancin shi da da. Asibiti ya gyaru ya yi kyau sosai sosai, fiye da da yanda in mun je muke samu. Mutanen da yanzu suke zuwa asibitin ma sun fi na da zuwa, saboda yanda asibitin ya gyaru, ake kula da mutane, akwai ruwa, akwai wuta, akwai duk wani kayan aiki, akwai magani da sauransu.